To the sunan Allah mai rahama mai jin kai da zamu zan fara yi mana bayani a cikin akan littafin ninkayar rayuwa shi dai wannan littafi na ninkayar rayuwa sabon littafi ne wanda ya fito kwanan nan bayan haka kuma wannan littafi na ninkayar rayuwa yana bayani ne akan rayuwar mai gida da ƴaƴansa to da farko shi dai wannan littafi kagaggen labari ne an tsara shi ne domin tallafawa al'umma wajen gudanar da tarbiyyar ƴaƴansu wato wajen tarbiyyantar da ƴaƴansu an tsara shi ne don ya taimaka al'umma don tarbiyyantar da ƴaƴansu idan muka duba wannan littafi yana da tsare-tsare kafin mu shiga gabatarwa wannan littafi yana da take idan muka duba wannan take kamar yadda yake kamar haka zamu ji wayyo duniya ina ta dauko mu ina za ta aje mu a kowanne lokaci ninkaya take da mu na juya sai naga ta nutsar da wasu can sai naga ta dago da wasu kafin in farka sai naga ta ƙara dago da wasu katsam ba zato ba tsammani sai gani a tsakiyar kogi na juya gabas yamma kudu da arewa ba tudu bare gaba ga kuma ruwa na da dauyo ambaliya waya abin yake ne ina mafita wannan shine takin littafin ninkayar rayuwa sabon littafi na baban gida garba alkasanawi wanda a yanzu haka a duk inda kuke neman wannan littafi za ku same mu ta lambar waya wanda za mu sauke lambar wayar mu a ƙasa za ku gani insha Allah to wannan littafin idan muka shiga cikin gabatarwa kuma za mu ga gabatarwar kamar yadda na bayani a baya na bayyana wannan littafi yana ɗauke da dabarun tarbiyyar ta yara bayan haka kuma wannan littafi